Akalla ɗalibai 400 ne aka bawa admission a hukumance a jami'ar Lincoln University College Malaysia reshen Kumo da ke jihar Gombe, inda aka yi bikin fara karɓar ɗaliban wato orientation na farko na jami'ar a Najeriya. Jami'ar ta bayyana cewa tana da ƙudurin bayar da ilimi mai inganci na ƙasa da ƙasa tare da mai da hankali sosai wajen koyon aikace-aikace. Bikin wanda aka gudanar a Kumo, ƙaramar hukumar Akko, ya haɗa ɗalibai, iyaye da malamai domin shaida rantsar da rukunin ɗalibai na farko. Shugaban jami'ar, Vice Chancellor Farfesa Adamu Sadiq Abubakar, ya ce an karɓi ɗalibai sama da 419 a fannoni daban-daban, ciki har da MBBS, Nursing da Computer Science, inda kusan ɗalibai 49 suke a manyan kwasa-kwasan ƙwarewa. Ya kuma tabbatar wa ɗaliban cewa tsarin karatun jami'ar zai kasance mai gasa a matakin duniya. Yana mai jaddada cewa suna mai da hankali ne kan ilimin aikace-aikace da ya dace da ƙa'idojin ƙasa da ƙasa. A yayin rantsuwar, ɗaliban sun yi alkawarin biyayya ga jami'ar tare da nuna shirinsu na kiyaye ƙa'idojinta na ilimi. Wasu daga cikin ɗalibai da aka tattauna da su, ciki har da Yusuf ɗan Azumi, Fatima Sani Ahmad, Blessing Mai Ƙarfi da Muhammad Buhari Zakari, sun nuna amincewarsu da jami'ar. Sun kuma yi alkawarin kafa tubali mai ƙarfi da zama abin koyi ga waɗanda za su zo daga baya.